Da zuwa muryar Labarai TV. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da shirye-shiryenmu. Mun gode. Ƙungiyar Jama'atu Ahlus Sunna Lid-Da'wati wal Jihad, wadda aka fi sani da Boko Haram, cikin fushi tare da niyyar ɗaukar fansa, sun saki wani sabon bidiyo suna nuna yadda suka fara ɗaukar fansa akan wasu inyamurai arna 'yan jihar Filato Jos akan kashe 'yan uwa musulmai da suka yi sati biyu da suka gabata. Sabon kwamandan ƙungiyoyin guda biyu, Boko Haram da ISWAP, Abubakar Albarnawi, ya yi alwashin ɗaukar fansar jinin musulman da suka salwanta a jihar Filato Jos. Albarnawi ya umarci sauran yaransa akan su fara kashe duk wani arne da suka kama, musamman 'yan asalin jihar Jos Filato, domin nuna ramuwar gayya akan kisan kiyashi da aka yi wa 'yan uwa musulmai. Cikin wannan sabon mummunan bidiyo da ƙungiyar suka yi, an nuna wasu kwamandojin ƙungiyar guda uku dauke da manyan bindigogi guda uku, inda suka kama wasu arna suka ɗaure su. Bayan isar da saƙon babban kwamandar nasu, inda aka jiye su cikin bidiyon suna cewa wannan somin taɓi ne akan kisan 'yan uwanmu musulman Jos. Nan take suka buɗe musu wuta suka kashe su har lahira. Ga masu buƙatar ganin wannan bidiyo sai su biyo mu ta WhatsApp.